budurwar kauye, budurwar kauye, budurwar kauye. Budurwar kauye, budurwar kauye ta aminta da mai ƙaunarta. Amma wasu gasu su sun bana ce za su raba su kan dole. Budurwar kauye ba ta ƙauna ta su kudu zancen nan. Budurwar kauye, budurwar kauye. Shi so aina da daɗi ƙwarai haka ne soyayya. Idan ka so wanda ke ƙaunar kafa ba ka yin jinya. Idan kuma har ka yi sun maso wani tinas za ka yi wa jinya. Daga ina me kake a nan wajen? Kamar ya me nake kai waye kai da kake mun wannan tambayar? Ni da sukin mu za ka yi mun rashin kunya me ka zo yi nan dan uwar kan na magana kana ni kallo na. Wajen mera na zo ita nake jira ta fito mu zuba shi. Ku zuba shi kamar wani gidan mai dan wata za ka zo ka shanye wa mai dan uwar kawai da kana. Mun kuma kaki wallahi sai na zare ma ta guzan. Sabarin shi gidan ku don na magana kana kallo na. Ka ci uwarka wallahi ko sai na ci uwarka to abu da uba shi yayi ina da shi kai hayariya me nake ji ne wajen wazaki zan je wajen ci ubanki wallahi za ta dinga tara maza a wajen umma. Wallahi Allah kana daga min hankali idan kana garin nan wallahi har jin daɗi nake in baka na. Ka ranga min abu sannu a hankali mana dan bayero. Yanzu umma saboda na ce ta daina tara masamari a nan kofar gidan shi da kike cewa na daga miki hankali. To in dai akan wannan abun ne na daina zuwa ko ina. Wallahi na daina zuwa. Ina nan. Wallahi ba inda zan koma zuwa umma. Tun da abin haka ne ha kawai saboda wulaƙanci dan kin ga abba baya na kin mai mai da gidan mai ni wallahi in baka na hankali na ma yafi kwanta to na daina zuwa ko ina wallahi hankali na wallahi na daina zuwa ko ina wallahi na daina zuwa ya ga fa umma tayi ne fa yazo yana waje ya kore shi wallahi in ya kore shi ba na jin daɗi ke hakuri insha Allah Allah zai mana maganin abin da izinin Allah zan dauki mataki akai budurwar kauye ba ta ƙauna ta su kuma zancen nan. Budurwar kauye, budurwar kauye.
shi so cikin raina na saka ki cire ki a rai akwai sake cikin raina na saka ka cire ka a rai akwai sake cikin raina na saka ki amsa kira ina sai Tahir Kai matsala ce da kai. Kai shi kenan baka da wani aiki sai jan waka. Kai kenan MP3, Airpace, waya. Shi kenan kai baka da wani aiki sai jan waka. Kai baka da abin yi ne? shikenan nishadin ma da nake ina samu ina dan morewa ba za a bani da shi bai kace mun ban da aikin yi wannan dan waya aiki ne ai ka san me yasa nake ƙara san bawan Allah nan ya iya waka sannan abu na biyu kuma sunan mu daya ni banda ma na bada yance dan uwan mu ne to matsalar da aka samu shi ya zo a Usman A Sa'ad ni kuma na zo a Usman Tabawa mai kanwa a Usman ba mai kanwa ina Tabawa duk dadi ne wallahi to idan kana so ka nuna mun soyayyar me zai hana a canja sunan uban ma ya koma sai in tabbatar da kai masoyin sa ne to kan mi haka da kai ka ji matsalar ka mace ne shi da zan so a da matsala kai wallahi kafiya damuwa ka zo mun din ranka baci faɗi matsalar ka wallahi wani abu ne yake damuna haka ne na san ba zai wuce a ce yunwa kake ji ba ko in yunwa ne zan iya kwana uku ban ci abinci to faɗi ka san duk garin nan ba wadda nake so sama da Mero haka bata mu rai wallahi Mero baka ci ka gane dan tsaya sai na fasa gaya maka ni ba na san irin kai kana da matsala idan mutum ya kawo ma matsalarsa zai faɗa maka sai ka je kana nema ka rairaina mai hankali ya haƙuri Romi Allah ya baka Mero faɗa mun matsalar menene abin da ya haɗa ku amma maganin ta wai na je gidansu kawai wani gaye ya fito yana taimun shautin wani waiwanta ne ya zo yana ta rairaina mun hankali abin ya ɓata min rai wallahi tun safe na je gidan na koma gida na yi wanka na yi sallah na ci abinci duk dan na samu kwanciyar hankali zuciyata ta samu ta sanyi amma wallahi na kasa saboda raina ya gama ɓaci ya rike ka ko aha ba shi din banza da taurin kansa ne ma ai sai na nuna masa nawa soyayya ni ba shi yasa ban yadda da soyayya wallahi ni a ranar da kake mun ne wallahi ni kai matsala shikenan ba dama da kai kana ranar mutane in dai magana soyayya ce kana ji kalle ni ya haƙuri kwantar da hankalinka ba dai Mero bace ba Mero taka ce baka da ƙari na Mero ikon Allah wata ran fa kana burge wallahi ka dan sa na da sai dan samu ne ran saka nan ba za a bayar ba ka ji ai wallahi addu'a da ne ma na fasa na ma yanzu gurin mai kafiye na ji na ce ba na son ka ko dole ne Allah ki fita mana ke kin riga kin san harkar nan ke duk garin na ko wanda yafi ni san ki wallahi Allah ba ke ni ba ban ke gidan mai garin na in bubbuga mata wuka ban ke Allah ba na ji ba na gani akan ki fa amma ke kullun ina fitar da ki amma har yanzu kike ki to wurin yana yanzu sai ka faɗa mashi da gigiya nan shiga gida Allah kai waye kai Allah muna zance da yarinya kawai ka zo kawai kore ta ya tara babanka ne ni ka gaya mar ya jira nan fito ba ka wari ba Allah ware ƙarya wai mana ai ƙarya ne wai mana aka ce ko ba ka ji ne kar ta san kar ne ko mai gidanka bai isa daga mun murya ban taka masa burgi ba balle kai wallahi ka faci sa'a banda uga ya sai wanda na gani anan daga maka kafa da tunina ma wallahi na shikenan bara'un wuce na san ai akwai ran da zamu haɗa kai ko idan ke rena yau haka zabo na yau wallahi sai ka gani to ware karamin shi ko ba ka ware ba ya sa ta uga ya ware Ina yini? Lafiya. Wannan fa? Wallahi dan uwana ne a matsayin ma kan yake a guri na daga birni yazo na ce masa to shikenan bai ma bar da zuwa ba nace kawai yazo dai ku gaisa da shi saboda a saba a matsayin ki na wacce muke soyayya ke budurwata. Budurwa kuma?
Na ga kin zabura haka. Budurwar ƙauye, budurwar ƙauye. Ita kuma ƙawata fa. Ban gane ƙauraki ba, ke fa muka yi magana da ke na same ki a bakin burtsatsi. Na gaya miki, na ce miki, dan Allah ki sanya wannan magana. Amma kuma dan me zaki taso da ita yanzu? Ai ka ji abin da yake cewa ko ta burge shi. Kaga tunda mace ta burge shi, ai kaga za su faɗa soyayya da shi da ita. Kuma kaji ya zo yana kuma maimaita mun haka. Budurwa ta ce soyayya muke yi, kuma kawai dan ran nan kawai ta gani ne, tana sa ran wata nace na tambaye na shi ka ina kawan nan take, tace mun tana lallabe, nace wallahi ta burge. Shikenan fa wai soyayya muke. Ai bai kamata ba dai ni in zo in ga alama haka, ba zan ji daɗi ba kai ka sani. Dan Allah ki bashi kula, ki ban kula, ki bashi kula, tunda kin ga dan uwana ne fa. Ni ba kaga na ma dauke ka dan gurgum na bata ita kyauta. Na bata. Ban gane kin dauka kin bani ni kyauta. Ina zuwa da Allah daya mana. Ya za ki ce kin bani ni kyauta? Gona ce in za ki bani jingina? Soyayya ce fa ni da ki. Kin ga yanzu ki bani amsa, kina suna ko ba kya suna? Ban amsa. To gaskiya dai ban dai sani ba, sai na yi shawara. Ban gane kin yi tunani ba, yanzu ba za ki yanke hukunci ba? Ka bari sai ka sake dawa, in ne shawara sai in gaya maka. Dan Allah ki bani amsa. Sai na fahimce ka gaskiya. To fahimta ta wuce wadda muka yi a baya, kin fahimce ni, na fahimce ki, kuma yanzu ki ce na fiye kin fahimce ni? Ka dakata, dole sai na ga inda ka sa gaba. Me ya alakar ku da kai da ƙawata? Budurwar ƙauye, budurwar ƙauye ta aminta da mai ƙaunarta. Amma wasu gasu su sun bana ce za su raba su kan dole. Budurwar Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam, yaya na. Nan da zuwa. An wata ke kadai a zaune? Wallahi ni kadai ina gaba. To, bismillahir rahmanir. Yaya. Na? Ni ko dama ina so mu yi wata magana. Kaga tun da mama ta rasu, mu kadai muke gudanar da rayuwar mu. Kuma shi Abba bai samu mana wadda za ta dinga ɗebe mana kewan mama ba. Shine nace me zai hana to kai ko aure ne kai, kaga sai ka kata mu ci gaba da zama. To, Allah sarki. Ɗan wata kamar kin shiga zuciyata. Kin ga duk saurin nan da nake? Sauri nake kawai na zo na gaya miki wannan maganar, kuma Allah ya sa kika tare ni kin gaya min wannan maganar. Hasali yanzu ma zancen da nake miki daga gurin wadda zan aura nake. Mun riga mun daidaita, har na ce mata ta je ta sanarwa da iyayenta. Shi da ma gaba ɗaya tuntuni Abba mun gama magana da shi, ke ce dai baki sani ba, kuma yanzu na zo zan gaya miki ka tare ni da wannan magana. Kai, amma yaya na gaskiya na ji daɗin maganar nan. Amma za ka kai na inganta? Ita wa? To duk duniyan nan akwai mai hana ki ganin ta ne? Yawa yaya na gode. Ai kar ki damu, ni bara na fita. Koma dai. Amma dai ba matsala. Ba matsala. Kin ci abinci? Na ci abinci. Koma sha. Yaya na gode, sai ka dawo. budurwar ƙauye ba ta ƙauna ta su kudu zancen nan. Budurwar ƙauye, budurwar ƙauye. Layi bayi, layi fasin takura ne. Ba wani abu da Allah, duk sai mun ci uwansu. Ba kana nufin duk wanda magani mu kalla masa. Ba ban saka ba, ka bari ka san mutane tukun sai ka nemo masifa. Ga wannan bayaran da honorable Yawale ya ba mu kwangilarsa ba ne. Kai! Zo mana! Wani? Kai din fa! Kai na! Ubanka ya ci uwatar! Ku kama nan buɗe uba! Wallahi ya sadi. Ban fahimce ku ba. Wallahi ya sadi. Wannan yaron da na ce ku kamo za ka ce min bai wai ya sabi? La wani shinge ya tsalle. Ku ba ku san shingen ba ku da jihar ku. Allah mutum ce sa. Ko so ku ce in fusata ne? Sanyi sarki. Ku matsala ta da ku kenan gadiyan ku ga ranar ku. Sanyi sarki. Sanyi sarki. Allah mutum ce maza. Wajen ina shingen yake? Kalle ta bangaren Allah ba. Lafiya lau ina gajiya. An zo lafiya ya hanya. Ya aka baro mutanen gidan kuma. Wallahi duk suna nan kalau.
ba ko muka yi ne. Dan gidan ya tare ta birni ya zo. Kin san yanzu an daina zumunci gashi kuma Allah ya bashi iko ya zo ya kawo mana ziyara. Ki je ki ɗauki kwano ki je wajen mai ɗan waken can tana nake siyo mai ki kawo mishi. To umma bari in je in sa. To ya gida ya mata. Ka dan fita ne bari da dawo ka san irin abinci na gargajiya a can bacin sa kuke bana a dan samu muku ko dan wake ne a kawo maka. Shikenan. Ka dan fita yanzu za ka shigo. Lafiya? Irin shashanci nake. Ka zo ala. Ba zuwa ne ka. Kawai na zo ne akan kuɗi da ka tura mu. Je ni kukan ga alfa ka ce ka tura mu ga komai ba. Na taɓa miki ƙarya in tura miki kuɗi ki ce baki gani ba? To idan baka taɓa matsalar ba yanzu ka fara. Zainab tsohon munafiki. Bani. Wai ban gane da wa take ba ne. Kawai ta miƙo hannu ba ni ne ko kai. Ka bani kuɗi na da ka zo ka karɓi zani a cikin gida na 8,000. Labari gami da tsarawa Rabi JSZ Platinum. Ɗaukar nauyin shirin Ayatullahi Tagi. Google Presdo. Shiryawa daga Mujtafa MJ. Ashe ke baki da mutunci. Ashe baki da mutunci ne? Mene? Kani Entertainment tare da AGP Production. Zaman duniya. Wai me yake faruwa ne wallahi ni din naga gaba ɗaya ne yake kamar wanda aka bata mata. Ko wani ne ido yake da. Ka ga malam da Allah da. Ya muke da kai? Ina a tamfar akona. Yawo ne da ganin har kwari na ji akan nema a tamfar nan amma ban samu. Da Allah da ka ga magana banza. Ka je kwari neman a tamfa? Shi ne ka da muka ce baka samu ba? To bari in ga maka. Kar ka ƙara zuwa kofar gidan nan tunda baka siyo mu a tamfar nan ba. In ka je ka nemo kuɗin a tamfa sai ka zo ka same ni. To yanzu soyayya ta kuma fa. Nabila ta. Wata turka-turka ce a wannan labari mai suna zaman duniya. Hausawa suka ce idan ka ƙi cin biri tilas ka jidila. Akan nema ne domin biyan buƙatar rai. Dan hali ya zo daidai tilas a yi abota. Sai dai shi wannan abokin ya zama su mu muka sau macijin ƙaiƙayi. Kar murya nazi sanin inna. Ta ce murya sanin inna masu kwani. Zaman duniya. Wallahi matsala kenan. Wannan ita ce matsalar ɗan kodin. In dai za ka haɗa sabga da ɗan kodin to sai maka hauka. Ni kake kira da 'yan shaye-shaye? Ban so kodin ɗin da hannu ya ka miki bane? Ban so na ka miki ba? Ai ko yau zaka ga aikin 'yan shaye-shaye a cikin gidan. Ba haka ba Allah ya tsina albarka. Dan Allah daya. Komai aka yi da jaka sai ta ci kara. Mu je bakin kofa na akwai ina da wani banki. Zaman duniya. Yanzu da Allah kin san menene wallahi wata hidima ce ta taso mu. Ba a ganin ku sai dai in an zo cin bashi. Wallahi da ba dan kawai in ce ina sai. Ku samarin zamani dai ba ku da kunya. Rasa kunya ne. Alhamdulillah yau da nake gani a mafarki ga ni ga ta ganki a mafarki ni kuma na ganki a zahiri kin ga kenan ina son ki ban gane kai kake son ta kuɗi ba ban dubu biyu na ban ma ita so kake sai nuna maka rashin mutunci tukunna ka san ni waye baby ko ba shi bane babba ga wanda ya ci min kaya a wannan ai da ma cikakken dan iska ne na san shi zaman duniya na ku ware kuna kallon mutane dolaye kawai ya ai mu kana ma kuma ka ce wasu tashi su ware dan na mana Allah ba iya ma duka a banza kana kai gidan sadaukar ne nan dan gida san sarkin dogare zaman duniya jaruman cikin shirin Ahmad Aliyu Tage Shabi Idris Lilisko Musa Abkeri Ummi Karama Zainab Abubakar Janna Apple tare da Maryam Bauchi ba da umarnin shirin daga hazikin darakta fasihi Abdulsar Abubakar C19 Yarima Film Production suke gabatar muku da alamar tambaya. Abba na fito baka ce na yi. A'a, haba ni na isa waye zai kalli aka maki yanzu kina da 3 ne ko a ce miki kyau ba. Haba. Ai san kowa kin wanda ya rasa. Wato su sa kullun nake da daji da ke a cikin gidan nan. Allah. Amma mai gida an ji kunya. Ka zauna gemai ka dinga karantawa ɗaya ka wasiƙar jaki tana ɗauka. Ina za ka yi. Daukar nauyin shiri Aminu Origi. Shiryawa Maryam Azara'a. Alamar tambaya. Ya. Wanda ba ruwa ne. To aka ji kana ganin sun safa ta fita ta fita da da rasu to kuma shi kenan nan ta tafi yawo tun jiya ba a ganta ba ba ga ta an ganta. Zan fita abba. To shi kenan. Wallahi yayi idan kin fita ma ki ƙara tafiyar tafi haka yadda zaki jawo hankalin samari
An ƙi bin uwa, an bi uba, shin ku a ga daidai? Akwai matsala fa Haidar. Matsala kuma, ta me fa? Ina ɗauke da cikin ka. To ke kan ma ki ƙarin miki sani, wannan wonin san miki. Na dai gaya miki. Dakata Haidar, duk wani shure-shuren ka dole ka anshi cikin nan domin ba na kowa bane face ka. Alamar tambaya. Jagoran shiri Muhammad BLY. Ci gaban shiri Abdul Zamani. Ina wata hanya ne gidan magani. Yasa ta wani wajen za? To wanda kai bane ta. Elusa. Ta. Ko ta wuce nan da ka wai da ka malam Abdulkadir. Ni na ga yarinya ta zan baturiya. Wallahi kwanaki da daga yarinya ta shin kuna na dauka baturiya ce. Ta yi fari kalkal ta. Za ta baka da alheri. Sai mata rijiya. Mun buri ne? Inna lillahi. Ta hanyar banza ya dora ta. Kamata shi ma galin kamata mu wala sai ni dan malam jifan malam bane bari mu ga yau kaddara akan kajin ta fada to ina muka yi ne nan Malamai kira suke abu Allah amma wasu hankalin nasu na kan abu duniya. Caji ranka. Caji in mu ga wani ka dauki kudin nan ka kira mun sunan zan aike. Za in baka waya. Baka waya. Kada mun tuɗe ne ka shi ka ko kawo. Kuma ga sallah da mu. Ce ni kan gari. Sallah ba. Wai yaya ina miki magana kina ji na zaki kunna uwar shegu da ni? Magana sa'an wasan ki ne ni? Kanka ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya. Ni ne mahaukaci? Zai iya mahaukaci? Me yake faruwa haka? Haba. Wallahi abin ya ban mamaki marin tafa na kai. Me zafi da har zaka sa hannu kamar mata. Wai Ahmad ya yarinyar nan ni nake aurenta ba take aure na ba. In mata magana amma wai ta rinka shamun kamshi. Sa'an ta ne ni? To ai su halin mata sai haƙuri halin mata. Me ake da aka yi auren baka ji ana aita haƙuri ba ai shine wannan amma me ma makasudin wannan shine haƙurin dama da ake cewa kwarai ko shine ba da shawarwari gurin ba da umarni Abdulnasar Abubakar Sinai labari da tsarawa gami da ba da umarni Tahir Yarima alamar tambaya. alkawari sana kashe tahir din in kuma kin aminta da ni zan kyale shi domin ki dan Allah ka yo hakuri bana so na sauya zani ni zan baka duka kudi na in har zaka kyale mai ro saba kya sona to ni ke da ke kauna in kuma zai iya mu zuba magani sai na kashe tahir din naki mai sona ta huguna kin zama mallakin kaina na san aiki na sona amma yanzu gashi kwatsam wani ya zo za ya wara mu taki sani cinye duban san raini amma
amma za ki ci zigani. Aure dole ne ki sani sai an yi shi ba fashi. Na fi ƙauna ni ma kin zama to muradina. Na sa kallabi ka har can baki na. Lalle kin yi kyau na ga shigar nan take hobina. Kai na fi ƙauna duk a garin nan na ji na yarda. Budurwar ƙauye nake ne ba na so ku dinga faɗa. Ni na ɗauki alƙawari sai tayar abun faru. Ni na ɗauki alƙawari ta na kashe tahir ɗin. In kuma kin aminta da ni zan kyale shi domin ki. Don Allah ka yo haƙuri ba na so na sauya zane. Ni zan baka duka kuɗina in har za ka kyale mai ro. Yes, Adam on the